Dan Yuna. Malam lafiya? Lafiya kalau. Wato ba shakka. A matsayina na ma'aikacin jami'in tsaro na shaida ka. Anya ba kai bane ba wanda ka zo min da yaro police station? Da da sau yaron kake gaya min ana bin ka bashi ka ban min yaron ka dauke a daidai sauran ka gudu? Ka ga malam ya ina tafiya ni da mijina kawai zaka mishi kagatan dan fara. Haka ake yi? A'a, ya haka? Ni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki fita ki ma bayanin gaskiya ni waye? Ranka ya dade. Ni Najeriya ko kwana biyu ban yi da zuwa ba. Daga Saudiya aka kamo ni takari ne ni cikin yan agulla aka jefa ni. Aka jefa ni kwanan mu 8 a sajid. Kai. Haka ne. Ke ina zuwa kafin in zo kanki. Bawan Allah. Da. Na. Abin da nake so da kai. Na'am. Ko ka san cewar wannan mashin din da ka sace sai da mai gidanmu ya sa na biya shi? Abin da nake so da kai. Ina son mu samu fahimtar juna tsakaninmu, mu daidaita tsakaninmu mu haɗa kai domin ku yi min wani aiki. Ina so in ɗau fansa a nan gaba nima kuma ku sake ganin abin da zan yi. To ai mu ba barayi bane sai dai ka nemi barayi wannan harkar saboda mu aikin mu yafi karfin sata. Gaskiya ne kuma ka san rayuwa ba zan saurin yadda da kai ba saboda yanzu sai kai min aiki irin na police. Kai ramdani. To bari in gaya muku. Ke ina son in gaya muku. Aikin da kuke yi ko ma wani iri kuke yi kuna buƙatar mu police. Ai a police din ai ba duka ka zama ɗaya ba, akwai ƴan kauce hanya. Okay. Saboda haka akwai buƙatar a ce a cikin ƴan sanda kuna da mutanen da ko da kun ɗebo gararmar ku su za su duba su gani za su toshe kada abin ya je wajen commissioner. Gaskiya ne. Exactly. Ana gaya ma kana abin nan an ce ma muna son mu zama wuya together kana ta wani abin nan. Ya zami? Alhamdulillah. Yanzu mun faɗi bayani. To gaskiya ne ranka ya daɗe to amma kuma ka san ita rayuwa. Ma'aikaci sai ma'aikaci ko ba haka bane ni har yanzu gaskiya jikina bai kwanta da kai ba dan kakkai min aiki kaga saki jikinka ka saki jikinka dan iska ne nima kamar ka gaskiya ne ni daga gani ni na riga na san buri yayi kama da mutum so da haka ya zai mu canza waya a shi lambar shi zai mana amfani gashi samun lambar ta a sa da kanka to zero me sa 0